guda 50 haka misali naira 72 sau 50 kamar yadda ke bai, so 72 sau 50 kamar haka, to za ka ga ya baka 1,100. Misali a rana ta iya tura sako 50 ko ma sama da haka, ya dai danganta da yanayin aiki da za ta yi. Sannan kuma idan ta linki nomba guda ɗaya za ta iya tura maka nomba guda ɗaya, ta iya tura maka wannan sakon, amma sai dai ba kowace nomba ba za ta iya tura maka wannan sakon. Wata nomba za ta iya tura maka sakon biyar a 10 ko ma sama da haka, haɗari idan ta dace. So misali yadda ake yin wannan misali na dawo akan bangaren kwamfutan misali kamar haka, za ni amfani da automatic text. Dan sai amfani da wannan automatic text ka je ka linki nomba sun ka ake amfani da shi wanda zai ke tura sako automatic ba tare da kai kana wannan turawan ba. Amma idan kai da kanka kake so ka tura a lokacin da ka tura sako a baka point da ke yanke, to za ka yi amfani da wannan hanya ta yin misali in dawo da na akan automatic scoring text nan kamar haka. Da yadda yake aiki shine idan na zo nan ya dan yi scrolling misali ga code din na Najeriya plus 3 kuma ba wannan code din Najeriya da kawo maka ba a nan gurin misali ga ni ya ba mu wannan code, zaka zo ka zabi country code din kasar ta misali kamar haka, ina da wannan alama ta plus. Dan kana wannan alama ta plus kamar haka, so za ka ɗan sasin ɗin ƙasar ka misali na Najeriya sai na zaɓi Najeriya kamar haka. Idan na zaɓi Najeriya za ka ga ba ni plus 3, to a nan gurin sai in sa nan 0, sa number ta nan 0 ta ci waye sai ka sa number ta ka dan 0 nan 0 ga cikin 0 kana ta complete sai ka nuna kan get verification code, sai ba ka verification code wanda za ka yi linkin duk wanda yake bibiya na sai da ake linkin. Idan ma baka san da zaɓi ina wanda za ka yi play, idan za ka yi play sai ka play nan za ka ga play nan ne muka bayani yadda ake yi. So sai mu ta hanya ta biyu wanda za mu je tura sako da kanmu, sai mu zo mu danna akan wannan an keep starting scoring text nan kamar da so sai danna akan shi kamar haka. Bayan ka danna akan shi kamar haka, so za ka ga shi ma ga bidiyo na wanda ya bayani akan yadda ake yi. To amma shi dole sai kai install na app din sannan za ka iya tura sako da kanka. Sai ka zo ka danna akan install din nan kamar da ga wani alama na install, dan ka so ka danna alamar nan ta install kamar haka. Dan nan akan alamar install kamar haka, idan ka danna akan kamar haka zai buƙaci ka sauke app din domin ka samu damar da za ka tura sako da kanka. Bayan ka download na app din kuma da gashi nan na download na shi da nan ta cikin su ga nan bara ya kammala mu gani. So bayan ya bude maka kashi ka shigo cikin app din kamar haka ga yana dan sati, so bara ya kammala wannan security scan din. So yana kammala zai bamu damar mu bude, sai mu danna akan copy kamar haka. So bayan ya bamu damar mu bude kamar haka sai mu danna akan copy nan gurin. So nan ma sai mu danna allow, sai mu zo mu login na akan wannan app nasu, sai mu login na akan kamar haka. So bayan ka sa account keys naka da password sai ka zo ka danna akan wannan alamar ta login. Dan ka danna akan login za ka ga login naka ya successful, duk bayanin da ka amfani da shi a can za ka komai naka ya hau da kan point ɗinka da kuma da komai. So a maimakon ka ga option guda biyu na ake amfani da shi a yi wannan task din, za ku ya kuma recommended task ya kuma step service scoring task. To shine wannan wanda za mu yi amfani da shi. Dan sai amfani da website na za ka guda biyu ne option ya baka, amma idan kana so ka yi amfani da dan tana so ta tura sako da kanka dole sai ka sauke app din kai login na kan. So misali zamu amfani da tura sako da farko kenan, misali zamu danna akan start nan kamar da kuke gani. To a nan gurin zamu zo mu sa da code din ka samu ne ya bamu, dan ma bai ba code din ka tura ta amfani da shi ina kan wani alamar plus din ma sai mu ka saka misali ne da ya bani Najeriya, sai mu saka number da na amfani da shi kamar haka. Zan saka wannan number din da kuke zan sa wannan zan yi amfani da wannan number din da kuke shi ta 70 da dan sa 708908 20 93 07089082093 shine danna akan get code. Idan ka danna akan get code kamar haka za su ba code kuma da gani wanda zaka dauka a nan gurin. Gashi nan sako ya shigo, gashi nan zamu amfani da manual idan mu saka wannan code din. Bamu gashi na bamu FHR1 kamar haka sai mu zo mu ba a nan gurin. Ina amfani da manual. To dan na akan linkin device din ina amfani da datin waya na kamar haka, sai mu sa cire fingerprint waya na kamar haka. Sai ka cire security wani babban su bayan kina cirewa. Bayan ka cire sai ka zo ka zuba wannan kuɗin da ya gabata wani guri a ƙasa an sa fund instead na, sai ka zo ka dinga a kai kamar haka. Sai ka zo ka sa wannan abin da baka ba ne ya ba mu code FHR1 kamar rubin FH ina ta R1 kamar haka sai zai yi image. To sai in tsara kokowa sai in sa CZUL kamar haka, sai ka jira ya maka login. Za ka dan bashi lokaci kaɗan. So idan yana nuna maka wannan not link device na matsala ce ta farko. Na farko dai baka amfani da shi wannan kwaɗi da babba, akwai matsalar network kuma ya kasance abin da za ta yanzu sai ka cire shi a recent na ka haka sai ka koma cikin website din kamar yadda kuke gani. So zan koma cikin app din kamar yadda kuke gani ga nan tax card sai na shiga ciki kamar haka. Bayan na shiga sai zan koma wajen tax nan kamar yadda kuke gani. Bayan tax na mu kamar da start tax nan
sai na sa wannan number da sauri kenan. Misali ga nan sa number 070882093 to ya kasance na kan get code. Wannan na kan get code ga code na ba mu EDT text bayan ya ba mu EDTXT sai da sauri da sa wannan code din misali ga nan da ba ni shine confirm yawwa sai na amfani da tun wannan sai cire fingerprint bayan sai sa sauri ake so da dan asibiti bayan na cire shi to sai zan zuba code bayan ya ba mu to bayan nan yana ƙara kokowa to ne ta ran ƙara kwari kamar haka da za ka jira ya mutu ba za ka ɗan bashi lokaci kaɗan so kamar yadda gani in dai yana nan jikin din nan dole sai amfani da wannan step da na yi bayani ka cire a recent to a recent to kuma za ka cire ne da rest dan out of business ne so ga nan ya hau yana active kamar yadda gani so ga nan number mu ta hau tana online sai ka fara tura sakon ka fara tara fan duk sakon da ka tura a nan gurin ko guda nawa ka tura a nan gurin ga nan sent date nan ko guda nawa ka tura za ka ga lissafa maka da kuma adadin point din da za ka ga yana baka sai ka zo ka fara dinna akan sent din nan dinna akan wannan alamar ta sent ga yana a ƙasa wajen number naka sai ka dinna akan sent har haka dan sallah zai ce kai confirm sai ka dinna akan confirm to ga yana sending da message ga nan yana sakan alfaɗin zai dauka man minti da kafin ya kammala so wani zama idan ka tura sako sau ɗaya ko sau biyu ko sau biyar ko sau 50 ya dai danganta da ya bani number idan ai bani ka sai ka je ka check review ka ɗan yi complaint a gyara maka after 8 hours za ka ga account ɗinka na WhatsApp ya dawo daidai nan WhatsApp ɗinka ba da shi za ka yi amfani da mun irin wannan za ka yi like ne so a rana sai su tura sako sama da da ko za ta mamaki su ban domin su sako wannan dai mana bayani ne akan koya ban hanyar da zai samu sai ba maka tasiri da shi wannan free platform da ake na WhatsApp sai sauran sakan shida so bara ya kammala ku gani to bayan nan to bara ya gama so yana gama za ga ya nuna maka success ma'ana a nan gurin a tura sako to da ganin sakon mu guda ɗaya hau da nan ko ba a mana ba idan ne refresh za ka ga point ya hau a sama to sai ka zo ka idan kai refresh a haka to za ka da zai samu ka point din sa ga dai shi na an nuna guda ɗaya sai ka zo ka tsara tura wannan sakon a nan gurin tsara tura a nan gurin sai ka dinga kan kan ko guda nawa ne Allah ya taimake ka ga duk sako da ina samu naira 70 da wani abu so kamar da gani ko sako nawa ka tura haka za ka ke samun kuɗi da shi wannan free platform ne ta business contact nan kada kuma ta waɗanda kuke amfani ne ba da shi za ku yi amfani ba misali idan kun buga aiki kun tura sakonni da yawa ga wani tag nan da ake ci nan ma a sama akwai tsarin VIP da ake ci da kuma invite tag misali idan kun tura sako da kun buga aiki ko sai ka taru sai ku zo ku dinga akan nan gurin wannan alamar ta je aiki sai ku zo ku dinga cin je aiki ga VIP ne za su ke ba ku za su ke muku wannan je aiki ne da ku da VIP ne da nan da gani su ga yanayin tsare-tsaren nan to akwai criteria da yake bukata cike a ruka iya cin wannan VIP misali idan kana VIP kilo za ka iya cin wannan za ka iya cin VIP 1 dan kana VIP ne za ka iya cin VIP 1 dan kana VIP za ka iya cin VIP idan kana VIP za ka iya cin VIP 2 ba VIP 2 to haka yake aiki idan kana VIP 3 za ka iya cin VIP 4 zuwa 5 ba ka yake aiki duka ka dinga danna biyan duk tsawon ƙarfe biyar ne ma ake rufe wannan VIP idan baka cikin wani ka tara ba kudin ka ba ka ba dole sai kana cikin to yanayin aikin ka da yanayin wannan jikin aiki da a dinga buɗe maka wani kuma ta da ba shi dan tana da yadda jama'a kuma kana da yadda za ka cikin wannan tsari za ka cikin maka shi kuma za a baka damar da cikin gaban dan tana fita aiki ta buɗe aiki tana yin bashi gaban za a baka damar da ci wannan naira da kun kuma da kusan da har zuwa jida har zuwa sama da haka sai har zuwa kan 10,000 ya danganta da aiki so ga dai shi ne da yake aiki sai kuma hanyar da za ka buga cikin kuɗin ka idan kuma za ka yi bashi za ka dinga kan bashi friends nan ka buga gurin sai kwafi da link ɗinka ga link na nasu baka cikin kwafi wannan link ɗin sharing nashi ta zuwa WhatsApp group ko kuma Telegram cin da dai sauransu dai so dan kuma za ka cire kuɗin za ka buga akan mai ɗin nan dan kana akan mai bangaren mai kamar haka ka buga dinga akan order sai ka buga dinga akan withdrawal ɗin nan ka buga withdrawal da kuma akan withdrawal dan kunna akan withdrawal kamar haka to misali da mu cire za ka yi adin na account ɗin da yan da adin ba ga shi ba ga na account ta bayanan bankin ka da account da account number da account da kuma login password wanda suke amfani da shi wanda kai amfani da shi ne ta wani wasu kali ni ba arin da suke ne ba zan ce kali zan ce da kwan ji da kari shi ne kali a rasa kuma yana da zai dai yana zan ce da kwan ji 3,360 kuma ku ɗari da kama shi ɗari da wani abu da na fuskanta
za ka ga recently za ka ga ya sauko haka mun da yin da automatically tare ya sauka haka ba za ka fita ka samu shi da wannan right button sai ko ne su kan alamar like dan sai ba kun gane a wannan shi kan alamar subscribe kuma an tafi a